Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani dattijo mai suna Alhaji Hamza Darma, jigo a jam'iyyar APC ta jihar Kano, ya bayyana cewa Ganduje shine silar zaman sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ganduje ne silar zaman sarki Lamido sarkin Kano, domin kafin har alkalami ya bayar mai toka a baiwa Madugu lokaci ya nemi takarar shugaban kasa. Dattijon dan siyasan ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da Express Radio, inda ya yi batutuwa da dama game da yadda Ganduje ya yi silar zaman sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarki. Bayanin dattijon na zuwa ne yayin da ake takaddama akan masarautar Kano, wadda lamarin yanzu haka yana kotun koli. Ko sila na farko shine Ganduje. Wallahi ba dan Ganduje ba zai zama sarki ba. In ana neman fasara zan iya yi. Ina dalili misali. Yawwa. Sanda aka samu labari mai martaba sarkin Kano Ado ba shi da lafiya, rayuwarsa ta zo ƙarshe, Ganduje yana deputy governor. Shi ya ɗauki wannan report ya kai wa Lamido. Yace ga report da ake ciki. Yace me yake so ai? Yace ranka dai Kwankwaso zai shiga neman shugaban ƙasa. Ina ba da shawara a ba da kafin alƙalami a kai masa. In ta Allah ta kasance, to na tabbata wani abu zai biyo. Kwankwaso tun da wannan abu yake da sha'awa, bai wata ba, ya ɗauki abu mankudi mai nauyi, ban san adadinsu ba, ya bayar. Ta Allah ta kasance. Da ta Allah ta kasance sai zama wai ina Port Harcourt, kuma da karfe 6 fa sarkin Kano ya mutu. Amma aka yi jana'izar da bayan sallar Juma'a bai zo ba, sai da daddare. Da zo da daddare shiga burbur a gida aka yi abu. Washe gari aka zo ake zama makoki. Ittihafan ran da yau sun yi na Saudiya. Ran Asabar din a ranar ni na dawo. Ina gida sai kanina Mahmud Dalaraba sai bugo min waya kan cewa lida ya ce lalle ka fito gobe za a raka shi zai ta'aziyya gidan sarki. Na fito da safiyar Lahadi, muna nan ake banda Aljami dan ta a wannan ranar, ba wanda Kwankwasa iya da ya ganshi one to one. Kowa izo sai a cikin jama'a, domin ya san duk wanda ya zo roƙo zai yi a naɗa ɗaya daga cikin 'ya'yan sarkin Kano Ado kansu zama sarki, shi kuma ga abin da aka yi cogi a ƙasa. To ma sauraro, ka kuma ta ku da na subscribe, sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.